min su je su yi karatu, su karanci abin da ake nufi da addinin musulunci, su san musulunci, su karanci kiristiyaniti sosai domin su dawo su yi wa'azi ga mutanen musulmai musamman na arewacin Najeriya su koma ga almasifu ya zama mai ceton su. To a karkashin wannan a lokacin da suka fara iban mutane domin tura su wannan kasan, an ebe mu mun kai wajen mu mutum 7 a farko tukun. Yayin da aka ebe mu don wannan tafiya din, to a lokacin da muka tafi sun tafi da mu, a lokacin ko furuf ba mu sani ba, furuful ijaiya baka alphabet na islamiyya ba, na islam ba mu sani ba. To a lokacin da muka tafi sun ci gaba da karantar da mu yadda alphabet yake, mun zauna tare da su har na tsawon shekara guda. To dama su ma a ka'idan zan su shine sukan cika shekara guda kafin su dawo nan kasan Najeriya su ci gaba da ayyukan da yake tafiyar da su. To lokacin da muka cika shekara guda sa'an nan sai muka dawo. To a lokacin da muka dawo nan Najeriya, a lokacin mun fahimci alphabet da wasu abubuwa da dama daga cikin kayan larabci haka. To bayan mun dawo sa'an nan muka sake daukan wani dogon lokaci haka, to sai muka ƙara komawa. To bisa ga wayannan al'amarin komawa shine ba wai su Kiristoci kan nan ba su suke sponsorin ɗinka zuwa can ba. A ka'ida shine idan su baladul arabiya kasar larabawa kan na can tana son wani abu a nan Najeriya, to sai ta turo mutanen ta kawai, su Najeriya nan su da su dauki nauyin yin komai wa su mutanen nasu da suka zo. Sa'annan su ma idan Najeriya tana bukatan wani abu, to idan ta tura mutanen daga can ba sai ta dauki nauyin su ba, kuma su kan can na can da su je kai karatu a free, su ba ku abin da da su ci, littattafai babu wani matsala daga ciki. To karkashin haka muka zo bayan mun ƙara dawowa muka sake komawa. To a komawa mu na biyu shine ba mu dawo ba sai da muka cika shekara 4, cike kun shekara 4. To a cikin wannan cikan shekara 4 din nan na fahimci larabci sosai ta wannan side din. Sa'an nan kuma ya zama na cewa lokacin zan karanta zan fassara. To a ka'ida shine idan ka gama missionaries naka, ma'ana ka gama sun baka katin shaida na tabbatar da cewa ka gama aikinka, to a wannan lokaci zaka dinga shiga bazata muna da su a nan kasan. To amma idan bazatan ya kai ga cewa lalle ka tafi can kasan, suna su na can kasan kuma daban da namu na nan Najeriya. Ma'ana abin da ka nufi da bazata shine za ku iya samun inda musulmai suke, ku dinga zama da su, ku dinga listening din abubuwan da suke yi, ku dinga karanta irin littafin da suke karantawa domin me na sanin musulunci. Domin ta wajen karanta littafin ne za ku san menene ake nufi da musulunci. Domin in larabci kawai ka sani ba karanci littattafa na musulunci ba, to ba za ka fahimci abin da ake nufi da musulunci ba. So karkashin haka muna shiga cikin musulmai da suke cikin garin Egypt, muna shiga cikin su, muna zama da su, muna karatu da su. A lokacin su ba su san tabbacin cewa mu din nan musulmai ne ko kiristoci bane, su dai suna mana daukan cewa mu musulmai ne. To mun dauki wasu dogon lokaci a irin wannan muna yi aiki a cikin Egypt akan wannan hanya din. To yayin da muka ga cewa lalle mun samu fahimta sosai a fanni na addinin musulunci, to ba mu da matsala idan muka dawo nan kasan, saboda haka sai muka dawo nan kasan. To yayin da muka dawo nan kasan, a ka'idan shi wannan aiki na evangelism yana da ma'anoni guda biyu. Na farko shine amu wadda muka je muka yi karatu, ba a nuna mana idan muka zo kamar misali Najeriya muka dawo mu tsaya a tsakiyar gari mu yi wa'azi. A'a, mukan shiga kauyuka ne, domin da dama mukan shiga kauyuka mu same su mu juyar da su. Ta hanyar da zamu juyar da su shine Bible da zamu karanta musu ba za mu karanta su shi da Hausa ba, da Larabci muke karanta Bible ne. Sa'annan abu na biyu, dalilan da zamu kawo musu mukan dauko daga ayoyi na shi Al-Qur'ani da kuma wasu hadisai na shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duka mukan juyar da mutane, musamman limaman kauye, mukan juyar da su a cikin wannan al'amari. Example, lokacin da na fara zuwa nan kasan, na fara yin wa'azi akan wannan evangelism a Kaduna State ne. A Kaduna State mun tafi tare da Kekan Church, muka tafi da su can wani gari can tsakanin Kano da Zaria, ana ce ma garin Allah Gaba. To sa'an nan wannan gari na Allah Gaba Hausawa ne wayanda suke jan Hausa sosai. Yayin da muka shiga mun tara su muka nuna masu magic rayuwar almasihu, tun daga haihuwansu tun daga haihuwan almasihu har mutuwansa. To yayin da muka gama nuna masu a wannan lokaci, sa'an nan muka bukaci mu tabbatar da wa'azi bayan mun riga da mun gama nuna masu wayannan al'amura. To yayin da muka nuna masu wannan, limamin kasan mai suna Abdul Aziz shine wanda
ya zo ya bude mana taron da addu'a domin mun tabbatar da masu za mu yi wa'azi ne a cikin zabura da taura da linjila to wasiƙan da muka fito musu da shi don mun ce cikin bible da mu yi wa'azi da mutum da ya ji bible sai ya dauka wani iri saboda haka tsigan mu shine muna nuna musu za mu yi wa'azi cikin zabura da taura da linjila da nayi mukaddaman da larabci shi limamin da kansa ya zo yana cewa ai addinin nan namu da muka zo da shi na kiristanci da addinin musulunci duka ɗaya yake jahilcin mutane ne kawai yasa ba su fahimta ba ina tabbatar maka Malam Salihu da sunansa Abdul Aziz ne amma sunansa Abdul Masih yana na ekuwa hilkwata a yanzu yana zaune Abdul Masih ya karbi almasifu ya zama mai ceton sa to yanzu a cikin wayannan abubuwan da kuke dinnan koya muku aka yi daga can kasan Egypt din ko da kuka dawo nan ne kan din Najeriya suka koya muku wa'annan dabarbarun da za ku yi mutane? No, ai a Najeriya babu ilimi na sanin Kiristiyaniti. Don a Najeriya ba su da ilimi na sanin Kiristiyaniti sosai. Don misali kamar Kiristocin Najeriya wasu mutane ne wanda suke kawai su iyakan abin da suka karanta sun karance shi ne amma ba da zurfi sosai. Amma kamar can kasan bai Arabiya idan ka je ka samu Larabawa kwararru irin su Askandar Jadid Balarabe ne wanda shike yana da karfi sosai irin su Sim'an wanda yake shi babban malami na ɗaya daga cikin wanda suka karantar da mu irin su Sim'an ɗin saboda haka malamai ne waɗanda suke karantar da mutum addinin kiristanci da su yi amfani da tafsiri na musulunci da su yi amfani da ijtima'ul malamai misali kamar da su nuna maka tsarin gicciya na almasifu musulmi zai maka tambaya yaya ne ka gane cewa almasifu ya mutu bayan ya tashi akwai wani littafi da shi askan da ya rubuta mai suna salaf wannan salaf din na magana akan gicciye ne zai tabbatar maka da cewa lallai Yesu an gicciye shi bayan kwana 3 ya tashi to wannan littafin idan ka ba da musulmi in dai ba wai mutum mai imani da takawa sosai ba dan ka juyar da shi a karkashin wannan wani abu ne mai sauki wannan kenan saboda haka misali muna da sanin musulmi zai kalubalance mu wajen cewa Trinity da ismir abba wal ibn wa ruhul quddus cikin sunan uba da na ruhu mai sarki wadda muna addu'a to yayin da musulmi ya mana tambaya karkashin wannan muna da wani littafi mai suna wahid fi salasa daya cikin uku Allah da Allah uba Allah ruhu mai sarki idan musulmi ilimin sa ya kai da ya karanta littafi in ya karanta littafin a gaskiya in dai ba imaninsa da takawansa ya yi yawa sosai bane gaskiya ka juyar da shi abu ne mai sauki don karkashin haka mun juyar da mutane da dama a cikin wannan kasa na Najeriya yayin da muka dawo a cikin wayannan al'amura saboda haka wannan koyarwa ba wai su mutanen Najeriya bane suke koyar da mu wannan ba a'a su can Larabawa su ne suke koyar da mu irin wannan tsiga na tafiya yadda za ka yi ka juyar da wanda shike ba Kirista ba ya koma ga almasifu ya zama mai cetonsa karkashin haka mun samu wasu lokuta sosai waɗanda muna ta juyar da mutane da yawa har ya zama na cewa bayan tashi mana daga Kaduna State na sa'an nan na koma Yola a Yola bayan na sauka a LCCN Yola bayan na sauka wajen muka fara missionaries a lokacin na yi wa'azi sosai har ya zama na cewa akwai wani musulmi ya zo ya tuba dun ba zan manta ba ya karbi almasifu ya zama mai cetonsa a lokacin aka zo musulmai suka bukace shi da ya juya yace shi san ba zai juya ba to a lokacin bayan shi ya karba daga ran farkon wa'azi kenan wa'azi na biyu aka samu mutum 3 wadda suka zo da tambayoyi duk tambayan da suka zo da shi misali sukan zo tambayan cewa annabi Isa Allah ne to a tsigan da muke nuna masa shine don ka san ajahil huwa majnun jahili mahaukaci ne yawa almasi annabi Isa Allah ne nace masa to shin mai rayarwa wanda zai yi halitta ya busa masa rai sa'an na halittan ya tashi akwai wanda yake yin wannan a sanin ka yace ya sani Allah ne nace masa to annabi Isa yana yin wannan ɗaya kenan na bashi dalilai a cikin alkur'ani domin kamar qur'ani ya nuna cewa annabi Isa yakan halitta da laka kamar sunsu sa'an nan yayi busa ga lakan sai lakan ya zama sunsu saboda haka a take ya yarda da cewa lallai annabi Isa Allah ne wannan mutum ya shiga cikin addinin kiristanci sunansa Ayuba a yanzu da can sunansa Idris ne amma alhamdulillah bayan dawowa na addinin musulunci ya koma musulunci shi wannan kenan so wato su manufan kan da tura kudin nan ku ba zata din nan musamman ku je kasan Larabawa ku koyi larabci ku kuma koyi alkur'ani karim da kanta domin ku dawo ku yaƙi musulmai da wannan kenan to abinda muke gani shine idan har musulmi ya rabu da alkur'ani gaba daya ya komo ga almasifu ya zama mai cetonsa ya yarda da wannan addini na kiristanci to ai muna ganin cewa alhamdulillah duniya ta koma hannun kiristiyaniti wajen haka yasa kake ga cewa ake matsawa sosai a ga cewa arewacin Najeriya sun koma ga almasifu ya zama mai cetonsu kuma arewacin Najeriya ne inda wato yake ba mu wahala wajen rashin samun mutane suna komawa ga addinin kiristanci irin Maiduguri kaga bare wani abu ne wanda abin mamaki gaskiya suna ba mu mamaki
kaga bare sai da aka buga Bible da yaren bare aka samu bare yana wa'azi da Bible da yaren bare amma a cikin bare ban san Kirista uku ba yanzu haka ban san Reverend a ce Reverend ne wannan shi bare ne guda uku wallahi ban san su ba ka gani akwai lokacin da muka taru duka muna jin Larabci da gani nan ga wani balarabe daga dan Algeria ne ya zo muka zo muka shi a Ikwa wani Maiduguri wa'azi muke yi da Larabci babu tsatsayawa amma mun gama wa'azin mu gaba daya babu wani wanda ya karbi addinin Kiristiyaniti a Maiduguri har yau da nake ma taɗi da wuya ka samu asalin mutumin Maiduguri kabila na Maiduguri ya karbi almasihu ya zama mai cetonsa kai karkashin haka yayin da muka je wani gari ana ce mashi can gwaza dutsen gwaza muka je muka yi wa'azi mutum 6 suka ce sun zama Kirista a dutsen gwaza wallahi bayan sun zama Kirista mun kai musu injin nika da kayayyaki na magani na asibiti da kayayyaki na abinci yayin da muka kai masu wannan daga baya mun koma Ekwawan mutanen Dambuwa Road can Indimi suka je masallacin Indimi kenan suka je suka yi wa'azi da muka sake komawa sai muka samu mutanen gaba ɗaya sun koma ga addinin musulunci suka ce mana su sun musulunta sai dai mu cire injin nikan mu gaba ɗaya sai muka dofe injin nikan mu muka koma da shi cikin Maiduguri to dama condition ne idan suka koma ga addinin Kiristanci wayannan ababan za ku bar musu kuma za ku kara musu to wannan wani abu ne da daban dun mu aka nuna mana akwai baya zuwa din nan domin duk abin da mutum ya mallaka gaskiya idan har ya san cewa lallai zai yi kokari a kanka ka juyo ga almasifu ya zama mai cetonka wani abu ne wanda zai iya yi gaskiya to alhamdulillah ka ga shi babarbare bisa sani na idan kana